bidiyoyin da Ali Jita ya sake. In wa gudan na mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sharhin Arewa. Shahararren mawakin nan wanda aka fi sani da suna Ali Jita ya sake wasu sababbin bidiyoyi, ko kuma ya sake wani sabon bidiyo. Amma kaya tunanin ka wannan bidiyon na mene? Ba wasu bidiyoyi ba ne wanda ya soki wani ko ya zagi wani ko kuma ya ma wani ba'asi, illa dai bidiyoyi ne wanda shi ya zo ɗaukan hoto ya fitar da su. A yawancin mutane, yawancin jaruman Kannywood idan sun zo hotuna kawai suke yi, za su sake hotunan su, ba sa sake bidiyon shi. Amma shi sai fito daban da su, inda ya sake wani bidiyo yanda suka haɗu, yanda suka ɗauka hoto. Bari in nuna muku bidiyoyin ku gansu.